Barkanmu da zuwa bidiyon mu na biyu a cikin wannan course ɗin da muke na Facebook Ad tun daga matakin farko yacce mutum zai koyi saita Facebook Ad har kuma ya ƙware a ciki. A bidiyon mu na baya mun yi bayanin yacce Facebook Ad yake da kuma abubuwan da mutum yake so ya buƙata domin saita Facebook Ad da sauransu. So insha Allah a wannan bidiyon kuma za mu faɗi wasu abubuwa da dole mutum sai ya san su kafin ya je ma matakin saita Facebook Ad ɗinsa tun daga matakin farko har zuwa ƙarshe. So duk lokacin da ka tashi za ka saita Facebook Ad akwai wasu abubuwa da ya kamata ka sani, musamman ma idan kana amfani da kwamfuta da kuma wayanka, tunda yawanci idan za ka saita Facebook Ad dole kana buƙatar kwamfuta ko kuma wayanka kamar yacce na faɗa a bidiyo ɗin mu na baya. So yanzu misali idan za ka yi amfani da Facebook Ad a wayanka, za ka je ka yi downloading wani application da ake kira da Ads Manager, ka je Play Store ko kuma App Store ka yi downloading wannan application Ads Manager, zai baka dama ka yi login da Facebook account ɗinka. Idan ka yi login za ka ga ya buɗe maka. Idan kuma da kwamfuta za ka riƙa amfani wajen saita wannan Facebook Ad ɗin, za ka iya zuwa adsmanager.com wanda zai baka dama ka ga yacce campaign ɗinka yake, yacce za ka iya running campaigns ɗinka, yacce za ka iya ganin monitoring ad ɗinka da kuma insight ɗin da aka riƙa gani. Wannan shi ne dashboard ɗinka. Da za ka saita Facebook Ad ko kuma campaign akwai steps kusan guda uku wanda dole sai ka bi wannan steps idan kana so ka saita ad ɗinka ya running successfully ba tare da an samu wani matsala ba. So steps ɗin nan kusan sun haɗa da akwai ad, akwai ad set da kuma ad creatives. So na farko idan ka ɗauki ad idan ka shiga, a farko shine zai baka dama ka saka sunan ad ɗin da kake so ka sa. Misali idan kana so ad ɗinka ya zamana kana so ka sa masa wani suna daban, za ka iya saita wannan sunan ya zamana a ciki. So za ka yi selecting, sannan akwai campaign budget, akwai ad set budget, sai ka yi selecting. Yawanci an fi sa ad set budget saboda shine zai baka yi kusan result ɗin da kake so, amma akwai masu saka campaign budget. Wani lokacin ni kaina ina amfani da campaign budget ɗin idan na ga na yi testing ad guda biyu bai min daidai ba, so wani zan sa shi ad set. Akwai abin da muke kira da A/B test domin ka ga ya ad ɗin yake running. Bacin step na farko ad akwai kuma ad set. So fadin ad set shi kuma shine zai baka dama kai selecting misali budget ɗinka. Misali idan kullum kana so ka biya Facebook 5,000, za ka iya saita musu cewa ga daily budget ɗin da kake so kullum su riƙa ɗauka. So idan ka saita wannan daily budget ɗin kullum Facebook za su riƙa ɗauka, za ka saka amount ɗin da kake so ka riƙa spending. Sannan kuma za su baka dama kai targeting audience ɗinka, za ka iya zaɓa audience ina kake so Facebook su tura maka tallanka. Misali kana son iya Najeriya ne, za ka iya searching, za ka iya sawa. Idan kuma wani garuruwa iya akwai particular garuruwan da kake so kuma ƙasar da kake so ad ɗin Facebook su riƙa tura maka ad ɗinka, za ka iya selecting. Sannan kuma za ka iya selecting 'yan shekaru nawa kake so Facebook su tura wannan bidiyo ɗin naka ko kuma wannan tallan naka, za ka iya. So wannan shine step na biyu, ad set. Sannan kuma akwai ad creative. Shi ad creative shine zai baka damar selecting wanne hoto kake so ko kuma wanne bidiyo kake so Facebook su riƙa tura mutane, musamman idan ka yi posting a cikin page ɗinka wanda kake na business. Idan misali kana da hotuna a ciki, idan kuma kana da bidiyo, ad creative shine za ka yi selecting wanne irin hoto kake so ko kuma wanne irin bidiyo kake so Facebook su riƙa tura mutane. Za ka yi selecting da post ɗin da kake so Facebook su tura wannan. Wannan su ne kusan steps uku wanda dole sai ka bi duk lokacin da za ka saita ad ɗin. So no matter menene objective ɗinka, dole sai ka bi wannan steps ɗin domin ka saita ad ɗinka. So wannan su ne abun da ya kamata mutum ya sani. Idan ka tabbatar ka yi selecting, sai kawai ka yi publishing ad ɗinka. So insha Allah wannan lokacin za ka ga ad ɗinka ya running successfully ba tare da ka samu wani matsala ba. Allah ya yarda nan za mu tsaya da wannan bidiyon sai kuma a bidiyon mu na gaba.